ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cewa ne Sadiqa mata zo ba yau. A ci gaba. Kai, in mata zo ba yau. Ko? Ta yi wa kanta. A ci gaba. Wani sai ƙara kiranta a waya, wani ƙara ta kama. Amma baban ku na goga mu kuma shi guda daman bidiyo kake yi. Ai ila wasu ya ci uwar kowa don butsun uwarka ila mai gidanka ne ka yadda. To. Kuka ba. Sai na kashe mutum sannan in kashe kaina. Tabbas ko kai waye ne duk inda kake in ka san ka aikata wannan abun wallahi kafin in mutu sai ka mutu kuma ni zan kashe ka, ni zan zama ajalinka. Ba zan taɓa in yafe abun da aka yi ba har duniya ta naɗe har kiyama ta naɗe, kuma ba zan cire messages ɗin nan ba don su zama constant reminder akan abun da aka min yau. Aikina kuma ba zan daina shi ba, in don aikina ne kuka yi ba zan daina ba. Duk abin da za ku kira ni ku ci gaba da yi, ku ci gaba da posting, ku ci gaba da yin duka abubuwan da kuke yi. Ba zan kuma saya in ce akan cewa wani ga dalilin da yasa aka yi ko menene ba, kuma ba zan ma ce ko waye ne aikata ba. Amma ka sani ko kai waye ne duk inda kake. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.